turka shi ga wata tambaya mai tsaurin gaske. Wai menene yasa matan ƙauye suka fi matan birni sauran auruwa? Duk da cewa matan birni sun fi matan ƙauye kyau, sannan matan birni sun fi matan ƙauye iya kwalliya. Wannan tambaya ce da aka yi ta a manhajar nan ta tuka wata ta tambaya mai suna Bilkisu, yayin da ba tare da bata lokaci aka mai mata da martanin wannan tambaya tata. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin jin cikakken shirin, amma kafin mu shiga muna so idan baka mana subscribe ka daure ka danna mana alamar subscribe ka danna kararrawar sanarwa, domin ta haka ne za su sanar da ku dukkan sabon bidiyon da muka dora. Ba tare da bata lokaci mu shiga cikin bidiyon. Allah me yasa a cikin birnin nan sai kaga yarinya haɗaɗɗiya kyakkyawa amma ta yi kwanci ta rasa mijin aure, amma idan ka je cikin ƙauyukan nan sai kaga yarinya duk munin ta ba ta rasa mijin aure. Masha Allahu Bilkisu, kin yi tambaya mai ma'ana, yanzu ko za a baki amsa. An yi sa'a mu 'yan ƙauye ma mun ga wannan tambayar taki. Dama ba ɗan birni ne ya kamata ya bada wannan amsar ba, mu 'yan ƙauye dai mu ne ya kamata mu baki amsa. Madalla da wannan tambaya. Bilkisu, abin da yasa kika ga 'yan ƙauye kamar sun fi ƙarancin kwalliya, sun fi ƙarancin wanka, saboda haka kyansa ba zai fito sosai ba. Ke kai ma kamar sun fi ƙarancin kyawawa saboda ƙarancin gyara, amma tare da haka sun fi auruwa da wuri. Kaga yarinya bata fi shekara 15 ba 16, amma samari har faɗa suke a kanta, a ringa cewa kai ka janye mana, baka ganin da gidanku da gidansa suna mutunci, kakkula har rigima ake a kanta ta dangi akan aurenta. Amma ke kina nan ga hoda ga kaza amma baki aure ba, wato shine abin yake daure miki kai ko? To doki za a baki amsa, amma dalla da ke. Abin da zake ga yan ƙauyen nan sun fi saurin auruwa, saboda su a ƙauye karuwan gida sun yi karanci. Yan mata karuwai na gida a ƙauye sun yi karanci. Kin ji dalili ɗaya. Na biyu, 'yan mata na ƙauye wa'annan da yake cewa kaman 'yan dukununu ɗin nan marasa kyau, ba ta san hanyar hotel ba, ba ta san hanyar gurin rawa ba, suna da kunya, ba sa iya fitowa ba hijabi. Idan suka ko da namiji ne zai shiga cikin gidansu, in ya sallama ta ji muryar namiji, ya sun je da gudu sun ɗauko hijabi sun sa kai ya shigo ya gansu ba hijabi, ba ma a waje ba. Sannan su ba su fito social media sun wofantar da kansu, sun tallata kansu ba. Sannan dalilin da yasa 'yan matan ƙauye suke saurin auruwa, saboda su ba sa zuwa da daddare su yi live video a TikTok, namiji yana rungumata, suna taba namiji yana taba su, kuma ba mijinsu ba. A'a, su 'ya'yan arziki ne, 'ya'yan mutunci ne, ba fanɗalarru bane, 'ya'yan da suka fi karfin iyayensu, ba 'ya'yan banza bane wanda ba sa jin tsoron danginsu ko familinsu su ga namiji yana taba su, suna taba namiji, su ga namiji yana rungumar su, suna rungumar namiji, ka gansu a hotel. Domin in ka ga mace tana rungumar namiji a cikin daki yana rungumar ta ba mijinta ba, kana kyautata zaton cewa a hotel ne, saboda ka san ba dakin uwarta bane, ba dakin ubansa bane ba. To saboda haka shi ne dalilin da yasa kika ga su 'yan matan nan na ƙauye dandanan suke auruwa, saboda su suna da mutunci, suna da daraja, ko da suna yin laifin sai dai su yi a ɓoye, saboda suna jin tsoron kawai ɗan uwansu ko 'yan gidansu su gani, saboda suna da matsala a gida in aka ga suna yi, don su ba su fi ƙarfin gida ba. In sun je gida za a iya zane su, za a iya hana su fita, ba 'ya'yan da suke ɗaukan jaka su fita duk sanda suka ga dama su dawo sanda suka ga dama bane ba. Su 'ya'yan mutunci ne, ba wanda suke wasa da maza a ɗaki suna talla a media a live ba.